Mene yake zuwa ranka idan ka ji an ce jijiya a jikin ɗan adam? Artery, vein and nerve duka suna nufin jijiya ne idan aka fassara su zuwa harshen Hausa. Amma idan aka ce jijiya, me ake nufi? A kimiyyance idan aka ce jijiya ba kalma ɗaya ba ce. Akwai manya-manyan ire-iren jijiya kala uku. Akwai jijiyar da take ɗaukan jini daga zuciya zuwa sassan jiki, akwai wacce take mayar da jini daga sassan jiki zuwa zuciya. Jijiyar artery tana ɗauke da jini daga zuciya zuwa sauran sassan jiki. Jinin da take ɗauke da shi yana ɗauke da iskar oxygen wanda ake kaiwa sauran sassan jiki, banda pulmonary arteries su ne wanda ba su da jinin da yake ɗauke da iskar oxygen. Jijiyar vein ita take ɗaukan jini daga sassan jiki ta mayar shi zuciya, tana ɗauke da jini wanda ba iskar oxygen a jikinsa. A pulmonary da umbilical veins, jinin da akwai iskar oxygen a jikinsa wanda yake mayarwa zuciya. Jijiyar nerve kuma tana ɗaukar saƙon lantarki ne daga ƙwaƙwalwa da laka zuwa sauran sassan jiki, kuma ita take mayar da saƙo daga wannan sassan jiki zuwa ƙwaƙwalwa da laka ɗin. Autonomic nerves ba mu muke sa su yi aiki ba, motor nerves mu muke sa su yi. Akwai bayanai masu yawa akan jijiyoyin arteries, veins da kuma nerves, wanda insha Allah a nan gaba bidiyoyinmu za mu yi ƙoƙari mu ga mun duba su. Da fatan dai idan aka ce jijiya za mu iya ƙoƙari mu bambance wacce ake nufi daga ciki. Amma kafin nan mun gode.